sama bismillahi Allah sarki tabara Muhammadu angon Zara Fatima Zara ke ce amarya Fatima Zara akwai ki da kunya lalle Muhammadu kayo dace amarya Fatima Zara ka dauko akan ku ni kuma ba na shakku Nana Fatima Zara fara ce an goye kuma kai ka dace aure sunnar manzon Allah makiyan ku kun bar su hasuma amarya kila da biyayya lokacin auren ku ne amarya angon ku ne ranar bikin ku ne in wani ya ki ku wani kuma zai so ku arziki nufin Allah ne ka samu kyauta gune Nana Fatima gimbiya kyawun saba a sata a turmi rana in ta bullo shiya hanci shi ne tushe maraya Muhammadu yana wallahi kayo dace amaryar ka ya kikice haƙƙin ta ka kare dama ku ka daure ku bar butu su cin naka abinda sama ya doka iyayen angoni zani sanya mama Sa'adi tana ta yi murna mama Aisha tana ta yi murna ga Adena na ta yi murna Hassana ma na ta yi murna Gabi mata na ta yi murna Hajiya kaka ango ita ma tana yin murna Ai Armas na ta yi murna Bahausa ma na ta yi murna Ai da Rabi Zainabu Rabi Iya da Rabi Salamatu Edugui Zuwar da Adamu Aino da Abu Baba na murna Iya na murna Malam Amana ta yi murna Iyayen amarya zani sanya Hinda maza na ta yi murna Bala shi mana ya ta yi murna Kanna an gaye zani sanya Isiya da iyo Fatima an kuka Hassana da Maimuna Bule da Saratu Ruqayyatu Fadilatu